Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je Amurka ta fitar da sanarwa ga aminanta kan sake rincaɓewar yaƙi a ƙasar Siriya. Ma'aikatan kamfanin ƙera motoci na Volkswagen sun tsunduma yajin aiki kan rage musu albashi. Fadar shugaban Najeriya ta ce ziyarar aikin da yake a Afirka ta Kudu tana cike da alfanu ga ƙasashen biyu. Abubuwan ci gaba na kasashen guda biyu da suka shafi harkokin diplomasiya, tattalin arziki, zamantakewar mutanen kasashen da kuma al'adu da kuma yadda kasashen za su haɗa kai. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya an fara cire tsammanin gano waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su tsakanin jihohin Neja da kuma Kogi. Ai duk wanda ya kai yau ba same shi ba, ta sun zama gawa, sai dai a ce ruwa na wucewa da su, ana zuwa ana samu gawaki a hanya. Mutum 9 ne aka samu dai tosu. Sama bar mu fara da labaran duniya. Amurka ta fitar da wata sanarwa ga aminanta kan rincaɓewar yaƙi a Siriya, inda 'yan tawaye da mayakan jihadi suka karɓe iko da wasu ɓangarorin birnin Aleppo da ke arewacin ƙasar. Sojin saman Siriya da babbar aminiyar Rasha na ci gaba da lugudan wuta ta sama kan 'yan tawayen domin hana su danna wasu yankunan na Aleppo. Throughout the long years of war after 2011, Bashar al-Assad's rule survived because Wakilin BBC ya ce gwamnatin Bashar al-Assad ta ci gaba da ɗorewa ne tun shekarar 2011 saboda a shirye yake. Shugaba Joe Biden na Amurka ya yi wa ɗansa Hunter afuwa duk da cewa a baya ya ki aikata hakan. A farkon shekarar nan daidai aka samu Hunter Biden da laifin mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba da yin ƙarya kan ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma kaucewa biyan haraji. He argues that what he calls raw politics infected the process and led to a miscarriage. Wakilin BBC kenan yake cewa Biden ya ce siyasa ta mamaye dukkan batun shari'ar. Hakan ya janyo an yi rashin adalci a shari'ar saboda Hunter ɗan shugaban ƙasa ne. Biden ya ƙara da cewa ya aikata laifin ne a lokacin da yake tsaka da ta'ammali da muggan ƙwayoyi. To shugaba Biden din zai kai ziyara kasar Angola, ita ce ziyarar farko da zai kai wata ƙasa a Afirka tun bayan zamansa shugaban Amurka. Ana sa ran zai ƙarin bayani kan bashin da Amurka za ta baiwa Angola na gina layin dogo mai nisan kilomita 1,300. Layin zai tashi ne tun daga tashar ruwan Lubita zuwa Zambia ya kuma dangana ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana kallon aikin a matsayin babban kalubale ga China, wadda ta mamaye ayyukan haƙar ma'adinai da na ababen more rayuwa da ke yankin. A watan Satumba ma dai China ta rattaba hannu kan yarjejeniyar farfado da tashar jirgin ƙasa da ke Tanzania wadda za ta dangana da Zambia domin bunƙasa sufurin kasuwanci a ɓangaren yammacin Afirka. To labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban hukumar jin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi kan yankin Darfur na Sudan na cikin matsanancin fari da mummunan tashin hankali. A wata hira da BBC jim kaɗan bayan dawowa daga Sudan, Tom Fletcher ya bayyana halin da 'yan Sudan ke ciki da mafi muni. Watanni kuma 19 kenan da sojojin gwamnatin Sudan da na dakarun RSF ke gwabza faɗa da juna. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce dukkan ɓangarorin biyu sun aikata laifukan yaƙi duba da yadda ake kisan ƙare dangi a yankin Darfur. To amma kuma RSF ta musanta haka. Mr. Fletcher ya ce dole ne kasashen duniya su matsa bangarorin biyu lamba domin cin mai yarjejeniyar zaman lafiya mai dorewa. Ma'aikatan kamfanin Volkswagen na kasar Jamus sun yi yajin aiki a daukacin masana'antun irin motar da ke kasar bayan gagara cimma matsaya tsakanin kungiyar kwadago da shugabannin kamfanin. Volkswagen na son rage albashin ma'aikata da kashi 10 cikin 100 da kuma yin barazanar rage ma'aikata da rufe wasu daga cikin masana'antunsa a Jamus. Wanda ne dai karan farko da kamfanin kera motar ke daukar mataki irin haka, inda kungiyoyin kwadago suka gabatar da tasu shawarar kan yadda shirin rage albashin kuɗin zai kasance. To amma kuma kamfanin ya yi watsi da shi, wanda ne kuma karan farko da ma'aikatan Volkswagen ɗin ke tafiya yajin aiki tun shekarar 2018. An kuma bayyana shi a matsayin na gargaɗi wanda suka yi shi na 'yan sa'o'i kaɗan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To bari mu faro rahotannin namu daga batun Sudan inda sabon shugaban hukumar jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yankin Darfur na Sudan na fuskantar yanayi na tsananin yunwa da kuma matsalar rashin iya kare jama'ar da ake amfani da su wajen ƙazamin yaƙi. Yana waɗannan bayanai ne da ya jim kaɗan bayan dawowa daga daren gadin mako guda a yankin wanda shine karo na farko da wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ke kaiwa yankin na Darfur tun barkewar yaƙin Sudan watanni 19 da suka wuce. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce kashe-kashen da ake yi a Darfur masu alaƙa da ƙabilanci sun kasance mafi muni da ake gani a wannan yankin, kuma sun kai matsayin kisan ƙare dangi. 'Yan jarida ƙalilan ke samun damar shiga Darfur, wanda galibi dakaran RSF ke iko da shi tun soma wannan yaƙi. Wajen birnin El Janina ya zama tamkar kufai, gidaje sun lalace, an yi kace-kace da su da ramukan albarusai. Wannan ya zama yankin da aka fi aikata muggan kisa a tsawon watanni. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana hare-haren da ake kaiwa ƙabilun da ba larabawa ba a matsayin ƙoƙarin share wata ƙabila daga doron ƙasa ko kuma a ce kisan ƙare dangi. Mutane da dama na rayuwa a cikin haɗari inda akwai wurare da kwata-kwata ba sa samun abin kaiwa baki. Tom Fletcher na ganin akwai buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi da gaske a wannan yankin. Dakarun RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan sun musanta aikata laifukan yaƙi a Darfur. Ziyarar Mr. Fletcher irin ta a karon farko wani bangare ne na ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniyar ke yi wajen ganin an samar da cibiyoyi ko hanyoyin kai kayan agaji yankin da kuma baiwa fararen hula kariya. Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Tunan gaba yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa za su jagoranci wani taron ƙawancen ƙasashen biyu karo na 11 a birnin Cape Town. Jiya ne dai shugaban ya isa ƙasar bayan kammala ziyarar aiki a Faransa domin halartar taron da fadar shugaban ƙasar ta bayyana a matsayin mai matuƙar muhimmanci. Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani kan wannan ziyarar. To a kasan kasar Afirka ta Kudu babbar kawar Najeriya ce, akwai daɗaɗɗen tarihi da kuma ƙawance tsakanin ƙasashen. Kuma shekaru 25 yau, wato a shekarar 1999 bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya aka kafa wata hukuma ta haɗin gwiwa ta ci gaban ƙasashen guda biyu da gwamnatoci na su waɗannan ƙasashe ɓangare biyu da kuma 'yan kasuwarsu suke tattaunawa da yin mu'amala don bunƙasa tattalin arziki da kuma harkokin yau da kullum na su waɗannan ƙasashe. To wannan ya sa shi shugaban ƙasar South Africa ɗin wato Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya gayyaci mai girman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin su gabatar da wani zama na ita wannan hukuma wanda dama ana caccanza wuraren taron wanda aka yi na ƙarshe a shekara ta 2021 an yi shi ne a Najeriya a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To na gaba ɗin wanda shine sai yanzu aka samu halin yin shi shine za a yi shi a ƙasar South Africa kuma wanda zai biyo bayansa shi kuma za a dawo a Najeriya. Su kuma za su zo. To wannan zama ne domin tattaunawa akan abubuwan ci gaba na kasashen guda biyu da suka shafi harkokin diplomasiya, tattalin arziki, zamantakewar mutanen kasashen da kuma al'adu da kuma yadda kasashen za su haɗa kai musamman a abubuwan da suka shafi kasashen duniya wato diplomasiyar duniya. Menene muhimmancin wannan ziyara musamman ma idan aka kalli halin da ake ciki na cewa kamar Najeriya da Afirka ta Kudu suna gogayya wajen zama ko kuma wajen jagorancin nahiyar Afirka? Kasan idan kasashen nan guda biyu su ne kusan ruhin Afirka, su ne tattalin arzikin Afirka in ka haɗe su ne kusan suke da mafi rinjayen tattalin arziki domin tsakaninsu ne kusan ake yin rike-rike ko kuma makonnan doki akan abubuwan tattalin arziki ko kuma bunƙasar arziki a Afirka. So sannan kuma dukkaninsu ƙasashe ne masu yawan jama'a da kuma wato tarihi da kuma alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen duniya manya wanda akwai lokuta da dama da ra'ayoyinmu yakan zo ɗaya. Misali kaga yanzu maganar Falasɗinawa ɗinnan za a ga cewa ƙasar South Africa da Najeriya sun ɗauki mataki ko kuma sun ɗauki matsaya san iri guda akan yadda za a kawo ƙarshen wannan rikici. To wannan ma zai ƙara jaddada yadda wannan alaƙa za ta ci gaba
domin su rika bawa sauran kasashen Afirka jagoranci da kuma haskaka musu hanyar da ya kamata a bi domin ci gaban Afirka da kuma yadda Afirka za ta yi alaka da sauran kasashen duniya. Abdulaziz kenan ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har yanzu muna Najeriya inda aka fara cire tsammanin ci gaba da aikin ceto mutanen da hadarin jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙarshen makon da ya gabata. Hakan dai na zuwa ne yayin da hukumar bayar da agajin gaga ta ƙasar wato nema ke cewa an gano gawakin mutane 54 daga cikin fasinjoji sama da 200 da hadarin jirgin ya ritsa da su a garin na Esun da ke kan iyakokin jihohin Neja da Kogi wanda ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ya faru sun shaida min cewar kawo yanzu dai an fara cire tsammani daga sake samun wani daga cikin waɗanda haɗarin ya ritsa da su, sai dai nan gaba a gano su nan da can, kamar dai yadda wani mazaunin garin Esun ya shaida min. Sunana Abdullahi B. Muhammad Esun. Kwale-kwalen nan ina ga sun je walima ne a garin da ake ce Ebe. Mutum 9 ne aka samu dai cinto su. So suna nan da ransu kenan. Suna nan da ransu. Me suka gaya muku ya faru? To me tuka jirgin bai san cewa akwai ice a gaban shi ba, irin kutunturen ruwa ice ne bai da ganye. To kawo yanzu ana fidda tsammani kenan ko za a ci gaba da neman su ko kuma kuna ganin masu aikin ceton sun tafi? Ai duk wanda ya kai yau ba same shi ba ta sun zama gawa, sai da a ce ruwa na wucewa da su ana zuwa ana samu gawaki a hanya. Shi ma dai wani mazaunin yankin ya ce a baya-bayan nan an gano ƙarin wasu gawarwaki 3, sai dai ya ce kayan da aka shirga wa jirgin na daga cikin dalilan da ya sa aka samu haɗarin jirgin ruwan. Akwai mutane kusan 200 a cikin wannan jirgi, sannan kuma jirgin ya kwaso abinci buhu 100 cikin disan jirgin. To ana ci gaba da aikin ceto ko an kammala? Har zuwa ranar Juma'a da safe har zuwa ranar Asabar na san an ci gaba da neman ceto mutane waɗanda suka abun ya faru da su. A cewar hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya da ke kula da ofishin hukumar a jihar Kogi, Mr. Justin Uche ya shaida wa BBC cewar kawo daren jiya Lahadi ba su da cikakkun alkalman na adadin mutane da ke cikin jirgin ruwan saboda babu takardar ɗaukar bayanan waɗanda suka shiga jirgin ruwan. Sai dai ya tabbatar da cewa kawo yanzu dai bayanai da suka samu daga hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kogi an gano mutum 54. Fiye dai da mutum 100 ne dai ake tunanin da har yanzu ana ci gaba da neman su, yayin da masu aikin ceto suka fara fitar da rai da samun masu rai. Hadarin jirgin ruwan dai ya faru ne a daren ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata, yayin da fasinjojin jirgin ke hanyar zuwa garin Kacha domin cin babbar kasuwar yankin. Khalifa